Gatananku, a cikin wani ƙaramar ƙauye an samu wasu tagwaye mata masu suna Amani da Anani. Tun daga haihuwarsu ba za a iya raba su ba, suna raba dariya da mafarki tare. Amani wanda aka haife ta da 'yan mintoci kaɗan kafin Anani ta kasance sananniyar don kyawunta da kirkinta, a yayin da Anani take shahara don basirarta da kuzarinta. Yayin da suke girma, Amani ta kamu da soyayya ga wani kyakkyawan mutum mai nagarta mai suna Farhan. Farhan ya sha'awar kyawawan halayyar Amani kuma ya nemi aurenta. Al'ummar ƙauyen suka yi murna da wannan haɗin, sun yi biki tare da wani babban liyafa. Duk da cewa Anani ta yi farin ciki da 'yar uwarta, ta ji haushi da kuma kishi da bakin ciki saboda ba ta samu wani mai neman aurenta ba, kuma tunanin Amani za ta tafi ya cika zuciyarta da fargaba. Kishin Anani yana karuwa da kowace rana da ta wuce. Wata rana ta zo wurin Anani da wani ƙirƙirar labari. 'Yar uwa ta ce, an gayyace ni zuwa ziyarar wani dangi mai nisa na tsawon kwanaki kaɗan, kuma tafiyar zai bani dama in huta da kuma kwantar da hankalina. Amani ta yarda da 'yar uwarta, ta yi mata fatan alheri tare da sallama. Amma Anani ba ta da niyyar ziyarar wani dangi. Maimakon haka, ta shirya wani mugun shiri. Ta tuntuɓi wata ƙungiyar 'yan fashi kuma ta biya su su sace Amani. 'Yan fashin da sha'awar alkawarin maƙudan kuɗi, Anani ta musu, sun yi wa Amani ƙwaton ɓauna. Wata rana a lokacin da take dawowa daga rijiyar ƙauye, sun kai ta wani kogo da ke cikin daji kuma suka yi mata kame. Da Amani ta fita daga hanya, Anani ta koma ƙauyen tana kwaikwayon kamar ita ce Amani, don sun yi kama da juna sosai wanda ba a iya gane bambancinsu. Ta yaudari Farhan da kowa cewa ita ce Amani. Farhan duk da ya ji mamaki da wasu canje-canje a cikin halayyar matarsa Amani, ya danganta shi da damuwar abubuwan da suka faru kwanakin baya. Shekaru sun wuce, Anani ta ci gaba da rayuwa a cikin inuwa na yaudara. Ta yi ta kokowa da rike wannan sirrin, tana tsoro kada a gano ta. A halin yanzu, Amani tana zaune a hannun 'yan fashi tana fatan wata rana za ta samu 'yanci. 'Yan fashin da suka rasa haƙurin jiran kuɗin da Anani ke biyan su, sun yi barazanar tona asirinta idan ba ta ba su ƙarin kuɗin ba. Da rashin iya biyan bukatunsu, farin jinin Anani ya fara zube. 'Yan fashin masu fushi da bakin ciki sun yanke shawarar sakin Amani. Suna fata za ta kai su ga dukiyar da Anani ta hana su. Wata rana mai cike da tarihi, Amani ta koma ƙauyen da rauni da gajiya amma da ƙudurinta na dawowa da rayuwarta. Ta fuskanci Anani a gaban mutanen ƙauyen, tana bayyana gaskiyar game da sace ta da kuma makircin Anani. Mutanen ƙauyen masu tsananin mamaki da fushi sun nemi a samo wa Amani adalci. Farhan da zuciyarsa ta karye da wannan yaudarar, ya rungumi ainihin matarsa Amani, yana gode wa Allah da dawowarta. Anani cike da nadama da kunya ta amsa laifinta, ta roki gafara daga Amani, Farhan da dukan mutanen ƙauyen. Manyan ƙauyen cikin hikimarsu sun yanke shawarar cewa Anani za ta yi hijira daga ƙauyen domin ta yi tunani akan abin da ta aikata kuma ta nemi tuba. Amani da Farhan su sake gina rayuwarsu, kuma soyayyarsu ya sake samun ƙarfi da haɗin kai fiye da da. Soyayyarsu da juriya sun zama wata hanya mai ƙarfafa gwiwa ga duk ƙauyen. Game da Anani, ta yi kwanaki tana yawo kuma tana taimakawa wanda da suke bukata, kuma tana neman gafara don abubuwan da ta aikata a baya. Labarin Amani da Anani yana zama tunatarwa game da ƙarfin soyayya, gafara da ƙarfin zuciyar ɗan adam. Yana koya mana cewa kishi da yaudara yana iya lalata mabubugan zumunci, amma tuba da gafara na iya warkar da raunuka masu zurfi.
Wannan ita ce ta kawo mu ƙarshen labarin Amani da Anani.